masamin san kai ne Ali mun za ta sunu dan annabin nan dan daratar annabin nan magiya nake maka dan annabin da ƴan uwansa annabawa da sahabbansa dan manzanni da ulul azami dan matansa kuma da ƴaƴansa dan jikokinsa sannan da mabiyansa Allah dan harafanka dan daɗi hirarka da Muhammadu Rasulullah dan kyawawan sunayenka.